san me nake so da ke? Kin ga dai yau Juma'a ko? To so nake yau kawai larabci zamu. Da gaske? Sosai ma ko. Shi sa fa nake ƙara son ka fa. Allah ko? Kuma a sa sweet din nan. Ko? Ke shirya mu fara? Anti Jamalu wa ana Isanu. Me? Ai wannan ba komai ma kika gani ba. To Anti Imaru wa ana Dikon. Ai mun go kwabawa. Kai ka san me ka faɗa mata kuwa? Kaga na farko ce mata kai. Wai ita raƙuma ce. Kai sa. Sannan na biyu ka ce mata wai ita jaka ce kai zakara. Yau. Lallai dai ta shiga uku. Okay, dalilin ta faɗa wa kenan. Lallai kawai ta shiga uku yau. Ba uban da isa ya hana ni yau. Ka san Allah Delisa ta ji a jikin ta yau. To. Muje. Ka san Allah ba uban da isa ya ban da yau. Sai jikin ta ya gaya mata. Ka ganta ba ko? Ka gani da Muna gode muku da kallon da kuke yi, gudunmawanku da kuke babba mu, ci gaba da kallon mu, ko za mu ci gaba da nishadantar da ku. Sai ku saurare mu a cikin shirinmu na sati mai zuwa. Wangers, na gode.